Tuhan jadi nabi tuh jadi siapa kali? Zua sama. Hospital itu adalah ada proses problem. Wan kansa, wan information proses itu berapa? Wan yang design dagang. Jadi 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 dengan saya ada cara jadi way. Wan apa yang kita? Wan apa sahaja jadi sana kompani wajan bahan kaya dan proses. Apa yang wazu knowledge umai daikra poly unsaturated fatty acids so na poly unsaturated fatty acids ba ko ne cikin mai ake samu su ba amma ana samu shi a cikin zaitun kuma shi zaitun din da wanda kuma shi kuma yana cikin aiki sera amfanin shi mun san cholesterol mun san cikin cholesterol to to shi cholesterol mun san inda da yake kawa idan cholesterol in yana yawa kana iya samun ciwon hawan jini kana iya samun kumburin ciwon jini kana iya samun matsalar zuciya kana iya samun ciwon suga kana iya samun cututtuka da dama wanda suke da su suke da gajiya da kuma da gudun jini a cikin jikin ka to shi wannan amfani wannan ki wannan munan kumai na na kwalitar da fata asi shine ana amfani da shi wajen wajen ɗaya cholesterol da cikin jini a kai shi da abinda shi da cikin jini kuma amfanin yake sai da ni sannan kuma akwai wasu kuma sinadarai still a cikin shi wannan kwalkwai din wanda suke taimakawa wajen hana tsufa anti-aging akwai wanda suke hana kansa anti-kansa akwai wanda suke hana akwai antioxidants wani su kuma amfanin su a cikin jikin kuma ma'aikata yake ana sarrafa abubuwa ana kudu sun da abubuwa ana sarrafa kazanta wanda ya kamata a ɗauki a ɗaya game da cikin jininka wajen aka bar suna taruwa za ta ba ka matsala cikin irin wannan kazanta akwai free radicals wani free radicals ɗin nan idan suka yi a cikin jikinka suna iya sa kansa yawo suke cikin jini idan suka ci karo da sashen ciki wanda ke kontrolin ɗin girman jiki suka ci karo da shi suna lalata shi sai ta samu kansa to su ana kuma suna yawo kuma sun yi da cikin jiki suna yawo idan suka ga wannan kadan ta ka kira da sai su kama da su suke yin da aiki chan suka da duka sabon sa cikin gurin ubangi holy boy akwai kuma wanda yake da tire form shi ba su kare ne wanda yake amfani yana ba da kariya ga zuciya yana hana kumburi kumburin jiki da ga misali mutum da ya yana cikin akwai wani kula ga kawai ya kumburi a wani su kumburi wani kumburi yana da kuma kula da jiki da kuma kana ciwon suga ko kana ciwon bada ko kana ciwon hanta da shi wannan hydrocarbon tarifa yana amfani wajen rage kumburi yana ba da shi wajen hana kansa kamar da nace sannan kuma cikin sinadaran da aka diba misali da sakura idan ka ɗauki sakura kawai ya ishe ka kawai kace kawai ka tallata wannan maganin saboda kowa ya san ne mata a ce ya yi sako kowa ta mata a ce to wallahi idan kana shan wannan sakura ai ai a kawai abu ake yin kaya da ke cikin sakura wannan na daya in dai kana shan shi shi ne haske ya sa haske za ka ji jikin mace yana yin in ta shiga rana wani yana dabbar dabbar to wannan cikin sakura extract da ake yi ma ana yin wannan tsira akwai wani abu da abin da ke sa wannan on even pigment ana yin shi on even pigmentation za ka dabbar dabbar nan wani nan ja nan baki nan ya rena nan samu kanwa to shi wannan sakura ya sai sa cikin ke namu su mun da yake sannan kuma yana hana tsufa za ka mutum na shekara sabai amma sukwai kakamashi da sukwai shiga mutum na shekara 50 idan ne ka dinga kana amma da wannan antisera yaji sera saboda wannan fa'ida da ke cikin sukura extract za ka samu wannan amfani sannan kuma akwai kamar su wannan peach akwai su berries berries akwai elderberry raspberry blueberry da sauransu berries ne aka kare a cikin wanda kuma san amfanin berries a cikin mutum suna da flavonoids suna da anthocyanins wanda su ma suna taimakawa wajen
kariya daga cuta sannan kuma ne akwai wani shi wannan yake tsira shine za ka cewa kusan ma mun gudu wani magani da za ka shafa da wannan sai ya shiga cikin jininka an sarrafa shi sannan ya shiga cikin jininka to shi ko wannan ya shafa kan kana za ka shafa a ƙarƙashin harshenka wanda suka tukuwa tsakiyar wasu shekaru za su ta kawai cewa ake na nasu shafa cikin aljanya aljanya magani suna yana amfani za ka sashi a ƙarƙashin harshenka ne yadda zai shiga direct into gudun jini ko gudanar jini to shi ma AK sera yana yin wannan da ka sha AK sera za ka sha shi kamar da suke cikin shan jini za ka sha za ka sha shi kan ka ci abinci sannan za ka ga ƙarƙashin harshen ka ba za ka yi magana ba za ka yi shirin wannan ɗan ita ta sa a ƙasa ta sa akwai magudanin jini wanda suke directly suke ongoing circulation kana sha jini ɗan seconds zai fara aiki amma sauran magunguna ba ka sha shi da lokacin da ka sha ka ci abinci sai an narkar da su sai sun ɗauki lokaci sannan kuma akwai binders don abu ya shiga cikin jikinka ba dole ba ne ba wani zai makare ka wani kuma ka ba ka yaba kariya ya fitta shi shiga cikin saboda Allah ya kuma ne in ka sha misali awo misali goma na sauran abu na sauran irin supplements din ki da in kai sa'a da kai uku ko hudu shiga cikin jikinka amma ko yake sera saboda ka tsallake wannan hanya ta narkar da abinci direct kusan ɗari kusan cikin da wani abu zai shiga cikin sabon shi ne kun ga zai maka amfani saboda haka ya kamata ku sani ba wai ko in tsada ta abuwa a ce ne a yi musu ɗaya akwai kada kun samu ne to amma wasu abu mutu na nuna sai mutu a yi kai da kuma amma long term benefit na wannan magani za mu ji ba shin za mu bar ƴan uwanmu da mutane kusance misali a shekara mutum yana da maganin musu daban ko kuma supplement daban wanda ke taimaka masa wajen kare wasu cuta kana goma wanda kowane supplement za ta ja wani 5,000 wani 10,000 wani 20,000 wanda ta tara kila a wata wani kila ya zana wata 50,000 saboda cuta ta kaza cuta ta kaza cuta ta kaza shi kan wannan gaba ɗaya lokacin ka yi saboda da lokacin na ɗauka clean ne na ɗauka is clean kawai suna magana don su zama da tsofin da suke samu to za ka kuma alaƙa ko da cewa ɗan kamar hauka to na ɗauka ko wannan alaƙa da ta ke huɗa su sai a mani yana da kuma zai sha mu zaɗa ina sha cikin ɗan mintoci kawai sai zai wannan majinan yi kuma zai kawai aka yi ta wani tabbaci babu ita to sai na shiga bincike sai na gano cewa a wannan extract ɗin wannan supplement ɗin yana da wasu unique wasu abubuwa da suka bambanta shi da sauran supplements na ga cewa yadda yake shiga shi cikin jiki da kuma wasu abubuwa da aka cire saboda misali wanda ya ce ai an yi shi daga ruman wani sha ruman ko an yi shi daga alkama ko wani alkama ko an yi shi daga fish wani sha fish a ai in ba ka sani ba a cikin iwon da ya ta kuma kuma ko wasu sinadarai ya kira anti-nutrients ko kuma anti-nutritional factors wani sun kuma amfani su shi ne ga abincin ga shi an bai amfanin amma ko wani shiga cikin jikinka ki tsara shi shiga tsara cikin da ke shi za ka cewa cikin abinci matsala tana da shi shinkafa duk wani furo da ake ci yana da anti-nutritional factors wato sinadarai wanda suke hana
shigar nutri shiga ya nauyin abinci da maka amfani cikin jinin ka ya maka amfani to amma shi wannan extract din an cire a nutritional factors din an tace shi an cire su ne da ka duk wanda kake abin da ka shafe shi directly ya maka amfani ba a nutritional factors sannan kuma duk wanda kake shi very fast sannan kuma ya tattara sinadarai wanda amfanin su da wuya samu wani supplement wanda ke tattara da irin waɗannan so za ka wani ko supplement din kila an yi shi kawai wannan a ce kawai exact ne na misali na ruwan kai shi ba sai ka ga ko shi daban sai kuma a zo kuma nan kuma sai kuma sai a wata siyasa sai a ce wannan kuma alfama ce shi ma exact shi kuma sai a mai product daban sai a ga kuma nan kuma sai a ce a wannan sukura ne sai a mai product daban saboda in ka duba za ka san product kusan nan ya fi guda 20 amfani da zai maka ya fi guda 20 da kowane daya ya ana iya supplement na kanshi amma su ta tara shi wajen daya suka ba ku sai ba ku sai kun ga yawan man da ku yawan mai da ku kodin da ke cikin nan da ke cikin packet da kusan rabin lita amfani man zaitun rabin lita amfani da abu zai maka kenan sannan kuma shi wannan misali waɗansu supplement da za ka cewa ga shi ɗaya zaitun da suke amfani da shi to amma sinadaran da suka tattaro suka yi da abin da ba ɗan da yake sarrafa ne ba saboda an shi ma wani sarrafa zaitun ɗin in ka sarrafa zaitun za ka cewa mai ya fita da kuma jisar ta haita sannan kuma ruwa ya fita to shi wannan hydrotyrosol a cikin ruwa yake a cikin ruwan yake ruwan da an tace an fidda mai cikin ruwan yake to most of su sun fi mai tsora da cewa da man kare suke amfani saboda haka da wuya ka samu wannan natural hydrotyrosol ko da sun sa da ba ta cikin shi wanda kuma wani wanda ya magana da ku ya ga mu inda ya cikin antis a cikin jikin ka wanda ka sha magani kana fatan ya maka magani kara ko ka ci ka supplement ka ka ɗauki sannan kana tsata ya ke kare ka daga diabetes ya ba ka da diabetes ko amma ka kare ka daga kansa ko kuma kila kana type 2 da yanzu kana kara ne akwai type 1 akwai type 2 akwai gestational ga sunan dai kana kara to kila kana type 2 diabetes magani ko da kake sha ga masu shan magani kake sha ga masu shan magani saboda ba wani da sai kana ciwon sukari ka magani ba wani da sai kana hawan jini ba na wannan ya ya ga ka ce ku mun ci gaba mun san cewa ba kowane ciwo irin wanda kake yi ba yanzu ya ga magani sha magani ba to kana da diabetes type 2 ka sha supplement ya ɗauke da kacu ya ji ya ɓata maka bita sa su ɗinka misali da ɗin sai ke lokacin da kyan da musu kana kurkushin insulin shi insulin suna da yin yawon da ke ce maka maka wajen ya ba da dama suga ya shiga cikin sassa na cikin da ya amfani saboda kaga za a kuma ne ɗaya za ka sha amma da aka kan tun daga su ɗin ba to ya je ya sa ka kuma ka sha maganin yau ka ɗora da su ina yi ba zuwa masu da kun ga ba ba ka sha magani ya kamata a ce 1000